To masha Allah, da farko idan mutum yana so zai setting catalog ɗinsa, abin da zai yi shine idan ya shigo WhatsApp ɗin, zai daga can sama hannunsa na dama zai taɓa waɗannan yan dot ɗin nan guda uku, ga waɗannan sun fito, sai ya shiga cikin business tools. Da ya taɓa business tools ga catalog nan, sai ya taɓa catalog. Da ya taɓa catalog sai ya adin ɗin abubuwan da yake so ya adin. Kamar yadda kuke gani waɗannan guda ukun already an riga an yi adin ɗinsu a cikin catalog ɗinmu. To idan muna so yanzu zamu haɗa wasu, shine zamu yi amfani da add new items. Sai ka sa farashin abin da kake siyarwa. Yanzu a misali ba mu fara ɗauko abubuwan da muke so za mu saka su a cikin catalog ɗin namu. Mun shiga cikin gallery mun taɓo gashi nan, mu shiga all pictures ko kuma photos kenan, sai mu gani. Yanzu idan muka ɗauki yadukan nan a misali 1, 2, 3, 4, 5 duk suna gida ɗaya, duk farashin su ɗaya, duk abu ne guda ɗaya. Nawa ne farashin su? 3,300 ne a misali. Ko kuma nawa ne item name ɗinsu? Sai mu sa yard ne, latest yard a misali, latest yard. Farashin su shine 3,000 per yard kenan. Duk sauran za ka iya rubutawa in ka ga dama, kuma ba sai ka rubuta ba. Wannan ba mu sa per yard saboda mu fi ganewa, 3,000 per yard. Sai kai save. Da kayi save ɗinka shi kenan, kayi saving catalog ɗinka. Yanzu yana saving, yana gama saving shi kenan, kayi saving catalog ɗinka. Gashi nan latest yard, kuɗi shine Nigerian naira shine 3,000 per yard, kamar yadda kuka mun rubuta. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu nuna kuma yanda za ka yi wajen ganin ka tura wa wani shi wannan catalog ɗin, domin shi ma mu bibiye shi mu ga idan an tura masa ɗin yaya za a yi ya iya ganin su, kuma ya za a yi ya zaɓi waɗanda yake so, kuma ya mayar wa da shi wanda ya turo masa da wannan catalog ɗin na abubuwan da yake siyarwa.